nasaba gidayawa, domin ta wuce duk sanin da muke mata sai misaltawa. Cikin wannan wata ne Qur'ani an ka saukarwa, watan daraja watan samun falala ne a gumbayi. Kani wakilin kuruki wa al'ummar musulmi, murnar zagayowar watan Ramadana, wata na alfarma. Allah samu dace da afuwar da rahamar bayi. Kashin wanda zai kwanya na layifu ba dan makaki ba, shi bai bacci ba sannan bai bautawa makaki ba, bai nemi afuwa ba sannan bai neman arzikin ma